To mai sauraro barkanka da zuwa sannunka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Saƙon gaggawa Janar Abdurrahman Chani ya yi domin kuwa ya ƙara faɗa ƙasar Nijar za ta fara siyan kayan yaƙi daga ƙasar Rasha, domin kuwa ƙasar Rasha ta haɗa wa ƙasar Nijar makaman yaƙi iri-iri wanda za su kare kansu na ganin kada wani mahaluki ya kawo musu farmaki. Mai girma Abdurrahman Chani ya tsaya tsayin daka domin ya ga ƙasar Rasha ta kammala wa'annan makaman yaƙi domin ƙasar Nijar ta siye su ta amfana. Domin kuwa ƙasar Rasha ta ba wa ƙasar Nijar gudunmawa iri-iri wajen ganin sun yaƙi duk wani mahaluki da zai kawo musu tseko a cikin mulkinsu. Mai sauraro ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshensa. A nan ne za mu nuna ma irin shirye-shiryen da ƙasar Rasha take yi wa ƙasar Nijar. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. General Chani ya fito ya yi magana a kan shugaban ƙasar Rasha, domin kuwa ya ji daɗin irin gudunmuwar da yake ba wa ƙasar Nijar, domin kuwa bai san taya zai gode masa ba da irin wannan gudunmuwa da yake ba wa al'ummar Nijar.